أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa wanda muke tare da su a wannan feji namu mai albarka, ina mana sallama irin na addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A wannan bidiyo tambayoyi ne guda uku kamar yadda kuka gani a rubuce, muhimmiyar tambaya zuwa ga wahabiyawa, zuwa ga 'yan izala. Tambayoyi ne guda uku don Allah muke yi zuwa ga 'yan izala, saboda haka muna roƙon alfarma ga masu bibiyan shafinmu duk wanda ya ga wannan bidiyon ya yi mana sharin nashi zuwa ga ya yi mana sharin nashi, a ta yin sharin ko Allah zai sa a saƙon ya iso malaman izala, musamman ma matasansu masu jin kansu, ko akwai wanda zai gwada amsa mana ita. Wato muna son mu yi adalci ne, irin adalcin da 'yan izala ba sa yi mana. Suna shiga littattafanmu su ɗauko magana su yi mata hukunci a mustalahat nasu. To mu kuma yanzu idan mun ga magana a littafinsu sai mu ce to ga kayan gidanku, ku gaya mana me kuke nufi. Mu ma abinda muke so da za su yi mana adalci, in suka ga magana a littafinmu in suka ɗauko su ce mana to ga kayan gidanku me kuke nufi. To saboda haka yanzu za mu yi musu adalci, idan har ba su fito suka faɗi me suke nufi da wannan maganan ba, to lalle wannan yana daga cikin ƙazance-ƙazancen gidansu, kuma za mu ci gaba da zaƙulowa mu ma mu yi musu halinsu. Kuma a ƙa'ida in aka yi maka halinka to karka fusata. Na farko abin da zan tambaya shine, ibnu taimiyya, tambaya ta farko zuwa ga malaman izala wahabiya na duniya gaba ɗaya. Ibnu taimiyya yana faɗa a cikin majmu'ul fatawa nashi mujalladi na 5 shafi na 317, yana cewa annahu subhanahu yaf'alu dhalika bi junudihi wa a'wanihi min al-mala'ikati wal iyadhu billah. Yana bada labari, yana cewa wai Allah yana aikata haka tare da rundunansa da masu taimakonsa a cikin mala'iku. Wato ibnu taymiya anan ya tabbatar wa duniya cewa ubangiji yana da mataimaka a cikin mala'iku. Kuma wahabiya sun san da wannan maganan suka ɓoye ta. To da Allah in mu ne ba mu fahimta ba, a fito a bayyana mana. Allah yana neman taimako a wajen mala'iku, in ji ibnu taimiyya. Wato lamarin gudanar da mulkin ubangiji da al'amuransa gaba ɗaya ba zai iya ba sai mala'iku sun taya shi kenan, ko kuma menene, wani aiki ne mala'iku suke taya Allah wanda Allah ba zai iya ba sai mala'iku sun taya shi. Kar ku manta fa ku ne kuke faɗa cewa ba a neman taimakon manzan Allah, amma yau gashi kuma kun sanya ubangiji ya zama mabukaci a wajen mala'iku. Ga malaminku ibnu taimiyya al-harrani an-nasibi shi da kanshi yana cewa wai Allah yana neman taimako na mala'iku, ya ce wa a'wanihi min al-mala'ika. Wato ubangiji
bai wadaci kansa ba kenan. Wato Allah ba alghaniyu bane, ya ƙaryata wallahu huwal ghaniyu. Allah shine mawadaci, ya wadaci komai, ba Allah baya bukata a wajen komai. Amma inji Ibn Taymiyyah, mala'iku su ne mataimakan Allah, su suke taimakon Allah. To da Allah, wannan shine tambaya na farko. Ina son a yi sharin na bidiyon nan don Allah. ‘Yan izala, malaman izala, wahabiyatu shaitaniya in sun gani su fito su warware mana menene ma'anan wannan maganan. Sannan ya faɗa, tambaya ta biyu kenan a cikin majmu'ul fatawa mujalladi na 4 shafi na 238 ina zato, a dai wannan 38 ko da 9 anan za a shafi magana. Ya ce faqad haddatha al-ulama'u al-mardiyuna wa awliya'uhu al-maqbuluna anna muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yajlisuhu rabbuhu alal arshi ma'ahu, alal arshi ma'ahu. Yace wai malamai wanda suke yardaddu da kuma waliyai wanda suke karɓaɓɓu sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ubangiji yana zaunar da shi a saman al'arshi tare da Ubangiji, ma'ahu shine mahallu shahid, ma'ahu tare da Allah suke zama al'arshi. To abinda muke tambaya a nan, suwaye ne malaman, suwaye ne auliya'un wanda suka faɗi hakan ɗin? A fito a gaya mana wa'inne malamai ne suka faɗi haka, wa'inne waliyai ne suka faɗi haka. Ba mu gane mai Ibn Taymiyyah yake nufi ba, koko zai yi halinsa ne yanda yake yi a cikin minhajus sunna, in ya tashi ƙaryata sahihin hadisi ingantacce sai ya ce hadha mawdu'un bi ittifaqi ahli al-ma'rifati bil hadisi. Sai a gaya mana wa'inne malamai ne, wa'inne waliyai ne suka faɗi cewa Allah yana zaune a saman al'arshi, yana zaunar da annabi a wannan a tare. Ibn Taymiyyah, annasibi Ibn Taymiyyah, tambaya ta 3, ga abinda Ibn Taymiyyah ya faɗa, abinda yasa nake ce mishi annasibi. Ka shigo cikin minhajus sunna mujalladi na 4 shafi na 28, yana cewa wa amma ma nuqilahu an aliyin annahu kana yusalli kulla yawmin wa laylatin 1000 rak'atin fa hadha yadullu ala jahlihi bil fadilati. Abunda yake faɗa yace wai abunda ake ruwaitowa daga sayyidina aliyu cewa wai a tsakanin dare da rana yana nafila raka'a 1000, yace wai wannan yana nuni ga jahilcin sayyidina aliyu ne, bai san mustahabbi ba. Wato wai jahilci ne yin haka, bai san sunna ba. Yin haka sunna ne, wai wato yin haka bid'a ne, haramun ne. In haramun ne sai a fito a gaya mana, duk wanda yake yin nafila raka'a 1000 yayi laifi. Saboda haka izala wahabiyatu shaitaniya, muna kira gare ku, wannan tambayoyin sai kun amsa su, ku amsa su. Da na ce tambaya 2 zan yi, to amma kuma ga wata tambaya mai muhimmanci wadda ya kamata a ce annasibi ya warware ta. Ibn Taymiyyah annasibi, wannan hadisin ajiya mun dan yi munakasha a TikTok akan wannan hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man kuntu maulahu fa aliyu maulahu, man kuntu maulahu fa aliyu maulahu. Wanda duk na zama maulansa ne sai na aliyu ya zama maulansa. Daman in ba manta ba, wanda duk suke bibiyan karatukan mu na fejin sarki zaki sun san cewa mun sha kawo hujjoji
daban-daban wanda suka tabbatar da cewa ibnu taimiyya babu inda yake ta da jijiyoyin wuya da shi da 'ya'yansa 'yan izala sai akan hadisin da ya nuna darajar sayyidina ali ibn abi talibin. Ƙarara yake ƙaryata hadisin babu hujja. To aje muna tare da wani sai yake maganan cewa wai wannan hadisin wai ibnu taimiyya ya ce maudu'i ne. Na so ya kawo mana da mai ibnu taimiyya ya dogara ya ce wannan hadithin maudu'i ne, domin mu ibnu taimiyya ba hujja bane a wajenmu, domin mu usul namu da na ibnu taimiyya ma ba ɗaya bane. Kullum ina faɗa, shi ibnu taimiyya tun a tauhidi muka saba da shi da magoya bayansa 'ya'yansa wahabiyatu shaitaniya, saboda su tauhidin salisu salasa ne. Lallai ibnu taimiyya a cikin minhajus sunna ya ce wannan hadisin maudu'i ne, tare da kuma ƙarya yake yi. Ya san da wannan hadisi ne mutawatirin hadisi ne mutawatirin hadisi. Imamu Suyuti radiyallahu anhu shi da kansa yana cewa innahu hadithun mutawatir, wannan hadisi ne mutawatirin hadisi. Sannan malaman da suka tabbatar da ingancin hadisan in an kwatanta su da ibnu taimiyya ko ɗan ƙolo bai kai ba, ɗan ƙolo dai ibnu taimiyya bai kai ba wajen. Imamu tirmidhi da ya ruwaici hadithin, imamu nasa'i a cikin al-kubra ya kawo shi amma bi isnadin mukhtalifa, imamu ahmad bin hanbali a cikin musnad, imamu nasa'i bi sanadin sahihin daga abi tufail daga zaid ibn arqam, wanda suka tabbatar da ingancin hadisin da mutawatirancinsa. Shi kamar abu isa imamu tirmidhi kenan ya ce hadithun hasanun sahihun, kai kuma ibnu taimiyya ka ce maudu'i ne, sai ka gaya mana ta inda ya zama maudu'i. Al-hafiz abu ja'far at-tahawi a cikin mushkilul athar ya ce fa hadha hadisu sahihul isnadi wala ta'ana li ahadin fi ruwatihi, wannan hadisi ne wato wanda isnadin shi ya inganta, babu gurin da za a samu suka ga ɗaya daga cikin wanda suka rawaita hadisin. Al-hakim ya rawaito shi da hanyoyi daban-daban